Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sabi'u Kundu. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa za na rinka kawo muku wani shiri mai dogon zango, wanda shirin yana da suna gyara kayanka, ba zai zamanto sauke maraba ba. Shirin zai rinka zo muku ba tare da bata lokaci ba a kowace ranar Juma'a a misalin karfe 7 zuwa 8 na yamma. A futa lafiya. Sabi'u Kundu TV niki muku wannan magana. Za mu kasance da ku a mako mai zuwa, insha Allah.